na Hausa abin da kare na wata ran shi zai wuce. karatu amma ga yadda abu ni na ce mutu a cikin kan kuɗi ba ni nan wani ɗansa gani amma sai kawai ma dole ba ta gani da ya sa Wake ma Amira in tambaye ki. Kuka kina gane? Ina gama na fi ka ganewa. Ko? To idan haka ne me aka rubuta na wani? Capital. Aha, ashe kana tare kina gane. Celebrity! One class. Celebrity. Da fatan dai kun gane kowa yi wannan makaranta. Yau na zo muku da sabon sanku. Yau za a. Gaskiya ne. Celebrity! Yau za a gaji. Za a raka shi. Za a yi casu. Malaya. Za a yi. To ku abinda kuke yi kenan ko ba ku ji nani wa kira wannan MP din ko ba ku ji to bai tunda ba kuna mutane ba duk sai na kowa ya ba makarantar nan don na yi bukatar makarantar nan babu kwaci kai baba kaki dai ni fa da akwai ne makarantar nan ƙara in gai To wallahi ka gani. celebrity ne wai celebrity din
Zo na. Kai ɗan gidan uban haifu na gari. Malam babana haka ke zagi. Tambaye shi karatu ka zama kantar koko can su ka zo yana na makaranta. Sa rika biyu ɗin. Kai ni za ka tsaba irin da ka ce ma karatu ka da casu to ba wannan makaranta ba ka sa main office. Kai ni za ka kalla ka ce man duka biyu ɗin. Ka same ni ofis. Wai yanzu abokina kana nufin malamin ga yana nufin kura ka zai a makarantar nan. Kai hawa da Allah abokina ni abun ban ma cika ɗaukar serious ba ina kamata a ce ba mu kai mu waya ka Shekaran ƙarshe fa. na fi ƙarfin a kore ni a makaranta na fi ƙarfin a ce mun mutunci Ka san ba bias ne a makaranta abokina kake tunanin ba wata matsala? kai ba abun da zai yi na san ƙarar da zan ma dadi ai in samu Okay. kuɗi da an dan mai wani zare ka gane ai Okay to kira dadi. kada mu Dad, pick call now. Hello, Dad. Hey, Dad, I want lafiya. Lafiya kalau. I really miss you, Dad. 143. Wallahi, Daddy, wai shin kama dai dawo ka kasan ne ko Daddy ba kana? Wallahi, Daddy, wata matsala ce. Sai firstly dai gaskiya na yi broke, sannan there is lack of money wanda still ma dai Daddy muna magana za mu yi wa ne da ne but bana da kuɗin da zan biya kuɗin exam din. Ya akwai photo wanda za a yi. Yes, Dad. Okay, Dad. Okay, ma send it to you now. Thank you, sir. Thank you, Dad. Thank you, Dad. I really appreciate. Thank you very much. I really appreciate. Thank you so much. I love you, my dad. Sai na ji ka, Daddy. Na gode. Yeah, wani fili. I love you, my bro. I love you. Ni na faɗa ma. Wallahi. Kuma ga cewa akwai shiga don da sako kai. Kai ka ce su shigo. Wallahi kin tsaya. Wallahi nike da rawa gaba wallahi principal sai na ka duka a makarantar ba abin da zai faru da ni. Kai za a yi party. 50 ke. Wallahi. Ina fasan dad. I love you. Mu je a so kwanan Martina ne. Kudin nan kawai mu je mu bigi bid da su mana. Ka gane, bro. Ina so in fara sallama wannan Ko bias din. a ni kawai na san mu je kawai a yi shaka haka. Nan matsayacin bias din da su yi sallama cikin kudin da na bashi tanki ya isa je ce. Ni dama bai da na ce. Ko ke shi sana kira ta na ana kenan. Wallahi bai da na ce ba. Talauci ne da shi. Ya fama. Wai na sa hannun karshe kan jan next week. To duba haka ne in kasa. Bari ni ba ina tunanin kamar dai ban sa ba. Okay. Malam, wannan fa. Yan iskan makaranta ne duka su kaga suna. Ya ake to kuma haka. Me suke yi ne wai? Wai dan su raina mata da casu suke muna cikin aji suna rawa. Casu? Wannan shi ya zo da yanki suna kunna. To gaskiya ya dace su ma a case su. Kawai abin da ya dace. Ko rasu zan gabaki ɗaya makarantar su batta. Ai ba wurin rairaye ba ne. A aran kai daɗe a dai diba saboda mi saboda wannan yaran da kake gani casin nan da na gaya maka za a cashe su to shi za a to abin da ya dace kenan ran kai daɗe. Ni abin da kawai na yanke hukunci zan kuro su ga makarantar nan kawai gaba ɗaya su makarantar nan ai ba wani can su haka. Kai me kake lalibi haka
sa wasu dan abu ne wai za a ba malam ga ce wani to ga ka gashi dan sa ga wannan dan ce wani sa ala ai hakuri da su kai ne dan gidan Alhaji mai duma ko to wai ai haka malam kai hakuri da su kai ce ku malam ai ba abun ga to shi malam wannan yaran na san su suna da mutunci wannan ko wai ma ku ne ka kuka yi abin nan ka ai ni ce ma akwai shine to kaga na ga duk shirin yan makarantar ɗalibai shiri suka mai to kai ku tashi ka da malam sai an ji masa yayi Allah ya sa amma da hankali da karatu kun ji ko ai na san yaran nan duk kan kuɗi da yara dan gidan Alhaji mai duma ne wanda kaje ana labari yawa ya dumo maka kuɗi ai dai da matsalar komi to ran kai da ni ya za a yi to shi ta wuce wannan wanda suka yi magana ko kayan ka jari za mu yi try waccan beat din fa waccan gayan ce yana ba ta kulawa sosai ina ma a ce zan samu irin wancan beat din ga zan kashe mata kuɗi sosai Allah ba saurayinta bane fa yayanta ne sunanta Amir shi Amir a sunan shi yayanta ne ne bro let me try my best I will try my best kana nufin zaka shiga ne ka fara soya ita mana ko ta fi karfi na ne kai yayanta ne yana da zafin kai sosai o baka sani ba sai lai nake fa na fi shi zafin kai yauwa wai ma in tambaye ki nawa ya baki ina tambaye wai za ka mun kenan ka gani mun ni duka 200 ya bani ni ma 200 yanzu kin san me zai faru ina tunanin jaraba za mu yau ki je ki sayo fuskar da kuɗin kai kawuna kana so ka mun waya a kashe nawa kin san yadda nake kauna ki ko mu kike so na yan baki ko ba haka ba je ki so mu kawar ina ki amma ga ki san Allah na san halin ki sorry ina jiran ki da Allah yau kinga na san halin ki kawai ki je ki zauna cha ki sorry ki dauke ɗani gida so shi ne ya insha Allah ai wasu ke da Allah dakata baki san waye ni bane a wannan makarantar har zan tare ki tsaki na ga man kana magana waye kai to kai waye kai in bancin da student baki sani dan gidan waye ba ni baki san dan gidan Alhaji mai don ma bane to ko dan gidan ke karki Amira, lafiya? haba yaye wai daga na hito ka aike ni wai shine wannan zai tattare ni yana